Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za ku ji cewa China ta ce ta fara wani gagarumin atisaye na soja a kusa da Taiwan yayin da ita ma Taiwan ɗin ta ce ta ɗaura ɗamarar martani. Shugaba Trump ya amince har yanzu akwai batutuwa da dama da ba a kai ga warware su ba bayan tattaunawarsa da shugaban Ukraine kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yakin Ukraine ɗin da Rasha. A Najeriya a karan farko wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Findiga da ke karamar hukumar Akko ta jihar Gombe inda suka kashe mutum biyu tare da sace wasu. Sun kashe min kanne kwaya biyu, namiji ɗaya da mace ɗaya, sai kuma sun tafi min da kanwa ɗaya. Sai kuma a makwabci na shi ma sun je gidansa Allah bai sa sun same shi ba, amma sun ɗau matarsa da 'ya'ya biyu. A Najeriya dai masana na mayar da martani akan matakin gwamnatin ƙasar na dakatar da amfani da harshen uwa a makarantu. A ce yaro an koyar da shi da harshen uwa zai fi saurin fahimta daga lokacin da aka zo aka ce lalle da turanci za a dura wani ilimi za ka ce akwai matsala kwarai da gaske. Turancin nan ba a iya shi ba, namu harshen uwa din kuma ba a bari an ci gaba da amfani da shi ba. To idan muka je Nijar kuwa hukumomin kasar ne a karan farko suka magantu kan dambar wadda suke da kamfanin Orano na Faransa game da zargin satar uranium a Nijar din. Muhammad Anur Muhammad ne ke tare da ku. Mu fara da labaran duniya tukuna. China ta ce ta fara wani gagarumin atisaye na soja a kusa da Taiwan. Rundunar sojin ta ce tuni dakarunta na sama da na ruwa na nazirin a gabar Taiwan din domin atisayen inda suke gwajin yadda za su datse tsibirin wanda har kullum China ke ɗauka a matsayin wani yanki na ƙasarta. Gwamnatin Taiwan din da ta soki matakin a matsayin wata takala ga dokokin duniya. Sannan ta ce ita ma ta tura abin da ta kira dakarun da suka dace domin martani ga atisayen na sojin China. Wannan dambarwa ta yaƙi dai ta taso ne bayan da Amurka ta sayarwa da Taiwan ɗin makamai masu yawan gaske da bata taɓa sayarwa tsibirin ba. Shugaba Trump na Amurka ya yarda cewa har yanzu akwai batutuwa da dama da ba a kai ga warware su ba bayan tattaunawar da ya da a gidansa na Florida da shugaba Zelensky na Ukraine a kan yarjejeniyar zaman lafiya ta yakin Ukraine ɗin da Rasha. Amma kuma duk da haka da yake magana da 'yan jarida Trump ɗin ya ce ana dab da cimma matsayar kawo ƙarshen yakin. Ya ce shugabannin biyu sun tattauna kan tabbacin samar da tsaro inda ya ce sun cimma matsaya akan kashi 95 cikin 100 na batutuwan. What would now happen, President Trump had reiterated, is the discussion... Wakilin BBC ya ce abin da zai faru yanzu kuma shugaba Trump kamar ya jaddada shi ne tattaunawa da Moscow. Da aka tambaye shi kan wani batu ne a yanzu ya kasance karfan kafa da ba a kai ga warwarewa ba sai Trump din ya ce maganar ƙasa ce. Rasha dai na son ganin lalle ilalla sai Ukraine din ta haƙura da wasu yankuna da ta kame inda yanzu take rike da kusan kashi 20 cikin 100 na Ukraine din. Mutum shida da suka hada da wani yaro ɗan shekara biyu sun mutu a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙasar Ecuador. Mahara da dama ne dai akan babura da kuma wata mota suka buɗe wuta akan mutane a wata kasuwa da ake sayar da kifi da sauran halittun ruwa sannan suka tsere. Special police units that were dispatched to the area. Wakiliyar BBC ta ce har yanzu 'yan sanda na musamman da aka tura yankin na can suna ta farautar 'yan bindigan. 'Yan sandan sun ce kila harin ba zai rasa nasaba da ramuwar gayya ta faɗan 'yan daba ba. Da wannan dai a yanzu jimillar mutum 9 kenan suka rasu a makon nan a tashe-tashen hankali a birnin Puerto Lopez. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Mexico sun tabbatar da mutuwar mutum 13 da wasu 98 da suka ji rauni a wani haɗarin jirgin ƙasa a kudancin ƙasar ta Mexico. Shugabar ƙasar Claudia Sheinbaum ta ce manyan jami'an gwamnati za su je yankin da haɗarin ya auku domin taimaka iyalan waɗanda haɗarin ya ritsa da su. Haɗarin da ya faru ne bayan da jirgin ya goce daga layin dogo. An fara kirga ƙuri'un da aka kada a zaben shugaban ƙasar da aka yi na farko a ƙasar Gini tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a shekara ta 2021 a ƙasar ta yammacin Afirka. Shugaban mulkin sojin Janar Mamad Doumbouya na fatan zama zababben shugaban ƙasar na farko. Janar ɗin wanda ake sa ran zai ci zaben ya kara da 'yan takara 8. A farkon wannan shekarar ƙasar ta Gini ta sauya tsarin mulkinta domin bayar da dama ga sojojin masu mulki su yi takara tare da tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa zuwa shekara 7. Tun bayan da ya ɗare mulki Mr. Doumbouya ya haramta zanga-zanga da murƙushe masu fafutukar 'yancin ɗan adam da kuma ɗaure 'yan hamayya. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Taiwan ta ce ta tura abin da ta kira dakarun da suka dace bayan da China ta sanar da cewa za ta gudanar da wani babban atisayen soji a kewayen tsibirin. Sanarwar da ofishin shugaban kasar Taiwan ya fitar ta ce hukumomin kasar China sun yi watsi da ka'idojin kasa da kasa tare da yin Allah wadarai da abin da ta kira amfani da karfin soji don yin barazana ga makwabta. Ga rahoton Raliya Zubairu. China dai ta ce atisayen sojojin ba komai ba ne illa gargaɗi ga duk wani yunkurin ɓallewa daga yankinta. Rundunar sojin China dai ta ce sojojinta na sama da kuma na ruwa sun isa mashigin Taiwan domin gudanar da atisayen don sanin irin matakin da za su ɗauka idan buƙatar katange yankin ta taso. China dai ta ɗauki Taiwan a matsayin wani ɓangare na yankinta. Ta kuma ce da safiyar gobe Talata ne sojojin za su fara atisayen da aka yi wa lakabi da Justice Mission 2025, wato shirin tabbatar da adalci na shekarar 2025. Sai da atisayen na zuwa ne bayan da Amurka ta sanar cewa ta sayar da ɗaya daga cikin manyan makamanta ga Taiwan ɗin akan dala biliyan 11. Matakin da ya janyo fushin China kuma ta mayar wa Amurka da martani ta hanyar sanya wa kamfanonin tsaron Amurkan takunkumi. A ɗayan ɓangaren, ofishin shugaban yankin Taiwan ya soki matakin atisayen sojojin China, wanda ya ce ya saba wa ƙa'idojin ƙasashen duniya. Ma'aikatan tsaron yankin ta ce sun hango jiragen saman yakin China da kuma jiragen ruwa a cikin yankin da safiyar yau Litinin. Kuma tuni ta tura da dakarunta da makamai masu linzami domin mai da martani ga atisayen sojojin China. Rahoton Raliya Zubairu kenan. To sai kuma Najeriya da wasu 'yan bindiga suka kashe mutum biyu mace da namiji tare da sace wasu hudu a garin Findiga da ke karamar hukumar Akko a jihar Gombe da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan lamari dai shine irinsa na farko a garin cikin shekaru da dama. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana. An dai kai wannan hari ne a cikin daren Asabar wayewa garin safiyar Lahadi jiya a garin na Findiga, ɗaya daga cikin makusantan Marganyan. Ya mini ƙarin bayani game da faruwar wannan lamari. Sun zo sun shiga gida suka tafi ɗakin marigayi da ret sai fito ana hayaniya da kanwarsa suka ɗan yi rikicin da za su yi suka harbe shi. Kanwarsa kuma da ta biyo shi ta uku tana ba su haƙuri suka mata harbi ita ma suka kada ita a wurin sai suka ɗau kanwarsa suka tafi da ita. Mutane nawa suka kashe kuma nawa suka tai da su? Mu a wurinmu sun kashe min ƙanne ƙwaya biyu, namiji ɗaya da mace ɗaya. Sai kuma sun tafi min da kanwa ɗaya. Sai kuma a makwabcina ta kudu shi ma sun je gidansa Allah bai sa sun same shi ba amma sun ɗau matarsa da 'ya'ya biyu. To ne bayani kuke samu kan wa'anda aka yi awon gaba da su? Gaskiya ba mu samu wani bayani ba har yanzu tukunna. Kamar akwai wasu haka da ake zargin cewa kamar su ne? Gaskiya babu jimukan da a wurin mu. To su an ga da suka zo dama maharan sun nemi kuɗi ne koko sun nemi su shiga cikin gida ne haka? Gaskiya shiga kawai suka yi aka ji su suna rikici da yar da aka ɗauka sai shi wani ya fito wanda zai suka kama kokowa da sauran har Allah ya sa suka samu ajalin su. Kamar wannan abu shine na farko da ya faru a wannan gari koko dama ya sha faruwa? Bai taɓa faruwa ba, shekara 500 ta kafa ƙasar Findiga ba taɓa ganin haka ba sai bana. DSP Buhari Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Gombe ya tabbatar min da faruwar lamarin yana cewa. Lamarin ya faru da daddare misalin karfe 3:30 haka na dare muka samu rahoton cewar akwai wasu da suke ɗauka da bindigu sun shiga gidan wani alhaji a yaji da kuma wani shi ma da ke nan cikin garin Findiga. Gidaje biyu ne dai suka shiga. Na farko sun shiga kuma a nan ne suka yi harbi din inda suka kashe wani matashi guda ɗaya da kuma wata mace ita ma matashiya haka. Daga nan kuma suka ɗauka wata yarinya a shekara 16 suka tafi da ita. Ba gida na biyu ne shi mai gidan Allah ba shi sa'a ya tsallake sai suka ɗauka yara guda biyu da shekara 14 da shekara 11 haka dai da kuma wata mace mutum 4 dai suka tafi da su daga gidan farko da na biyu. 'Yan sandan mu da ke wannan yanki na
Findiga suka kai ɗauki wurin domin ganin yadda za a taimaki wanda su aka harba ɗin zuwa asibiti, kuma bayan an kai su asibitin Allah da ikonsa kuma suka rasa rayuwarsu sanadiyar wannan harbi. Zuwa yanzu dai 'yan sanda a jihar ta Gombe na kan wannan lamari domin ganin cewa an ceto waɗanda ake garkuwar da su da kuma kama 'yan bindigar domin gurfanar da su a gaban shari'a, kamar yadda jami'in ya ci gaba da cewa. Shi mukaddashin kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe mai kula da harkar operations ya je garin domin a gani a making assessment. Akwai shi gidan harsashi din da aka samu guda 6 a wannan wuri, kuma shi ma harsashin da ba a kai ga harba shi ba ya fita daga jikin bindiga din an same shi guda 1. Sai ya ba wa hukumar dama ta yin wani tsari wanda za ta gabatar da wasu bincike. A yanzu akwai kyakkyawan matakai da shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe wato CP Ahmad Umar Chuso ya dauka domin ganin cewar insha Allah an kubuto da wannan mutane kuma an tabbatar da an kama wanda suka aikata wannan laifi domin a gurfanar da su gaban shari'a. DSP Buhari Abdullahi kenan jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Gombe a rahoton Abdu Halilu.